Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, ku da sake kasancewa da mu a ci gaban labarinmu mai suna ba ni na kashe shi ba. Kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Yau Limat din zaune take cikin gurin da take tsare. Ta zuba uban tagumi. Kana ganin ta zaka san tana shan wuya duk da babu wani abu da ake yi mata. Amma zaman gurin ya ishe ta don kwata-kwata ba ta bacci saboda ƙaiƙayin da jikinta ke yi mata na rashin wanka. Ga kuma abinci da baya zama cikinta don kuwa ta ci sai ya dawo. Wata irin rama ta zabga kamar wacce ta shekara tana jinya. Tana zaune shiru a gurin wani ɗan sanda ya zo ya buɗe ta ya ce ta fito. Tashi ta yi ta biyo bayan shi suka fito. Wanda ke zaune ya nuna mata matsayin mai son magana da ita sannan ya gaba ya ba su guri. Gurin ta kalla wani matashi ne zaune cikin kyakkyawar shiga. Bin da yake da kallo tunda ta fito hannun shirke da wani fayil da alama takardu ne a ciki. Gani ta tsaya ne ya sanya ya ce, Bismillah zauna mana. Ba musu ta zauna ɗin kuwa kanta a ƙasa. Sannu baiwar Allah. Kai ta gyaɗa alamar amsawa nan ya ci gaba da faɗin. Na san baki gane ni ba ko? Da farko da ni sunana Barista Luwan. Kuma ni ne lauya ɗin da aka ɗauka wanda zai tsaya miki a kotu a matsayin mai kare ki. Don haka ina son ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru a wannan rana. Kai ta gyaɗa tana jin ƙarfin gwiwa na samun ta nan ta ce, Insha Allah zan faɗa maka gaskiya akan komai ka tambaye ni. Good. Zan fara jin sunanki da kuma takaitaccen labarinki tukunna. Sunana Ikilima B. Abubakar, amma yawanci mutane kan kira ni da Limat. Ni kaɗai iyayena suka haifa, yanzu haka mahaifina ya jima da rasuwa daga ni sai mahaifiyata muke zaune a gidan da muka gada. Mahaifiyata ce ta jajirce gurin sanya na makarantar Islamiyya da boko. Yanzu haka mun yi kandi a Islamiyya kuma mun kusa kammala saukewa. Masha Allah. A wannan rana da abin ya faru me zaki ce kan yadda lamarin ya kasance? Wani yawu ta haɗiye mai ɗaci tana jin wani iri a ranta sannan ta ce, A ranar Juma'a da yamma mun taso daga makaranta kasancewar ba ma yin hutu yanzu. Muna son kammala saukewa ne da wuri. Shi yasa muke zuwa har Alhamis da Juma'a amma ba mu kai lokacin tashi ba. A lokacin da na shigo lungun namu ne. Nan da kwashe duk abin da ya faru a wannan rana ta sanar da shi. Sai da ta kai ƙarshe sannan ta yi shiru tana jin zafin zargin da ake yi mata da kuma kallon da jama'a ke yi mata. Shiru ya yi shi ma yana sauraron ta yana rubuta abin da zai ɗauka a maganganunta. Sai da ji ta yi shiru sannan ya nisa ya ce, Za ki iya gane namba ɗin motar da kika ce ta fita a lungun a daidai wannan lokaci? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, Gaskiya ba zan iya tuna nambar motar ba don na tsorata sosai a lokacin. Rubutun ya kuma yi sai ya can tukunne ya ɗago ya ce, Na ji duk abin da kika faɗa kuma na gamsu. Ki kwantar da hankalinki insha Allah za ki kubuta. Saboda kawai don kin ga mutum da wuka a jikin shi kin cire mai ba shi ke nuna ke kika cika mishi ba. Sai da abu ɗaya yasa kika shiga cikin zargi tsindam saboda baki abin da shaida ba. Sannan shatin hannunki shi ya fito saboda hannunki ka sanya kika cire mai wukar. Amma insha Allah zan iya bakin kokarina akan wannan kes din dan ganin ba a yi miki hukunci kan abin da ba laifinki ba. Ki ci gaba da addu'a. Insha Allah za ki kubuta. Na gode sosai. Ta faɗa tana share hawayen idanta. Daidai ɗan sandan ya dawo ya ce ta tashi su koma ciki. Tashi ta yi ta shige ciki shi ma lauyan gwadi ya yi musu ya tattara abin da ya zo da shi ya tashi don tafiya. Ana gobe za a shiga kotu. Mama ta kuma dawo division ɗin sai dai yau ma ba a bar ta ganin Limat ɗin ba. Haka ta bayar da abincin da ta kawo mata a kai. Har yanzu kuma ‘yar fila ba ta zo ba. A dangin mahaifin Limat ɗin ma ba wanda ya zo. Dole a 'yan kwanakin suka kuma dagewa da addu'a don Ubangiji ne kawai zai taimaka musu a daren ranar ko barcin kirki ma ba ta yi ba. Tana ta kai wa Allah kukansu. A ranar da aka yi addu'ar bakwai ɗin Zulaiha ke ƙara tunatar da su mami shari'a da za a shiga washegari. Da mami cewa ta yi ba inda za ta je tunda ba a dawo mata da Ammar ɗin za a yi ba. Sai dai dadi ya ɗan tattaushe ta sannan ta yadda za ta je. Ita kam Zulaiha har ta matsu gobe ta idan tuni lauya ɗin ta ɗauka ya gama duk binciken da zai yi kan kes ɗin. Ya riga ya gama hango nasarar da zai yi don bai taɓa tsayawa shari'a ya faɗi ba. Ita kanta Zulaiha da yadda da shi da ta yi wajen gwanin cewa a aikin shi yasa ta ɗauke shi. Washe gari kotu. Kotun a cike take makil ta yi dankam da mutane. Tun daga harabar kotun zuwa ciki 'yan jarida ko sai turaniya suke yi kowa na son ɗaukar rahoto. A lokacin ne kuma motar da aka kawo Limat ta tsaya a ruwan. Wata katuwar mota ce da ƙofa a cikinta an kulle ta ciki.
banda mutum biyu da ke zaune a kofar suna gadi. Motar na tsayawa aka buɗe gurin a lokacin da ta fito hannayenta sanye cikin ankwa. Da ƙyar ta iya saukowa daga motar saboda tana da ɗan tsayi ita kuma jikinta sam ba ƙwari. Fitowar ta ya sanya 'yan jarida yi mata ca kowa da abin da yake tambayar ta. Ita kam sam ta ƙi yarda ko fuskarta ta ɗago balle a ga fuskarta. Haka jami'an tsaro suka dinga ture mutane suna samun hanya har suka wuce cikin kotun. Nan ko aka bi bayan su yiwu har ciki. Kai tsaye inda ake tsayar da waɗanda ake tuhuma aka shigar da ita. Hayani ake ta yi sai dai alƙali ya bubbuga guduma sannan kotun ta yi tsit. Wanda ke ƙasa inda alƙali ke zaune ne ya miƙe da wata takarda a hannun shi sannan ya ce, a yau za mu saurari shari'a ne akan kisan ɗan gidan Alhaji Bilyamin Naira wanda aka kashe a ranar Juma'a ta hanyar rima mai wuƙa a cikin shi. Ga kuma wacce ake zargi tsaye a gaban kotun. Tuni kotun ta kaure da hayaniya kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Yanzu ma gudumar alƙali ya bubbuga sannan aka yi shiru. Juyawa ya yi miƙa alƙali takardar, miƙo hannu ya karɓa ya duba. Alƙali ne ya mai da hankalin shi kanta sannan ya soma magana ta hanyar furta. Malama Ikilima kin ji zargin da aka karanta miki? Na ji ya mai girma mai shari'a. Domin za ki ce game da zargin kin aikata laifin ne ko baki aikata ba? Ban aikata ba, ya mai shari'a wallahi ba ni na kashe shi ba. Kin san shi ne dama? Ban san shi ba, a ranar na fara ganin shi, shi ma cikin mawuyacin hali taimaka mai kawai ne. Sun koyar da kanshi alƙalin ya rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, ko lauyan masu ƙara yana da tambayar da zai yi wa Ikilima? Miƙiya wani matashi da ke sanye da shigar lauyoyi ya yi sannan ya ce, ina da ita ya mai girma mai shari'a. Kotu ta baka dama. Alƙali ya faɗa. Godiya yi sannan ya juya yana mai fuskantar ta ya ce, Ikilima kin taɓa yin kisan kai? Ɗagowa ta kalle shi sai kuma ta kalli dandazon mutanen da ke cikin kotun. A nan ta hango mama da Sadiya da iyayenta sai sauran 'yan unguwar tasu. Gefe kuma 'yan makarantarsu ne su ma tsaye kowanne fuskar su cike da damuwa. Ina tambayar kin yi shiru na ce kin taɓa yin kisan kai? Maganar lauyan ta maido da ita tunaninta. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ban taɓa ba, ni ko dabba ban kashewa ba, balle mutum. Wannan shine kawai na farko da kika taɓa yin kisan kai. Objection my lord. Mai tambaya yana nuna kamar ita ce ta yi kisan alhali tuhumar ta yake yi har yanzu bai tabbatar ba. Barista Ligon ya faɗa yana katse shi. Ƙorafi ya karɓu. Lauyan masu ƙara ka gyara kalamanka. Alƙali ya faɗa. Kai ya kiɗa sannan ya kuma juya yana kallon ta ya ce, a wannan rana mutane da yawa sun ganki sanda kika ciro wuƙar. Dan da yawa sun ɗauka a wayarsu kuma wanda ya fara ganin ki a lokacin ɗan unguwarku ne. Sannan har jami'an tsaro suka iso gurin baki ajiye wuƙar ba, an yi haka ko ba a yi haka ba. An yi hakan amma iya abin da na tambaye ki kenan, ya katse ta. Objection my lord. Mai tambaya ya karya dokar kotu gurin katse wacce yake tuhuma yayin da take bashi amsa. Ƙorafi ya karɓu. Barista Yusuf ka kiyaye. Ikilima ci gaba da bayaninki. Alƙali ya faɗa. Wani kallo barista Yusuf ya juya ya maka barista Ligon sannan ya juya gurinta jin ta ci gaba. Mutane sun ganni da wuƙa a hannuna, amma ni kawai na cire mai ita ne don ceton rayuwar shi, amma ba ni ce na kashe shi ba. Sai dai lokacin da na shigo cikin lungun namu, na ga wata mota ta fita da gudu daga cikin layin. Shiru ta kuma yi kanta a ƙasa. Juya barista Yusuf ya yi gurin mai shari'a sannan ya ce, ya mai shari'a, ina son kotu ta yi nazari akan maganar da ta faɗa na cewar wai ta ga wata mota ta fita a lungun. Wannan magana ƙanzon kurege ce kawai tana son ɓata wa kotu lokaci ne bayan kotu na da wasu shari'ar da za ta saurara bayan wannan. Tana son yin amfani da wannan damar don ta zame kanta daga tuhuma shi yasa ta ce ta ga mota ta fita. Saboda a yi tunanin na cikin motar ne ya kisan ya gudu. Bayan mutane duk sun shaida ita suka gani haka wuƙar ma da aka auna shatin yatsunta ne suka fito raɗau akan wuƙar. Don haka nake roƙon wannan kotu mai adalci ta yanke mata hukunci daidai da laifin da ta aikata. Don dukkan shaidu sun tabbatar da cewa ita aikata kisan. Na gode ya mai girma mai shari'a. Barista Yusuf ya faɗa yana komawa ya zauna. Rubutu alƙali ya yi sannan ya kuma ɗagowa ya ce, ko lauyan wacce ake zargi yana da magana? Miƙewa barista Ligon ya yi sannan ya ce, akwai ya mai shari'a. Kotu ta baka dama. Ya faɗa yana ci gaba da rubutun da yake yi. Na gode. A lokacin da kika cire mai wuƙar, ya yi motsi ne? Ya yi motsi lokacin, kana daga baya jikin shi ya saki. Kafin ki kai ga cire mai wuƙar, akwai wanda ya ganki ne?
Gaskiya ban sani ba ko wani ya gani, saboda a lokacin hankali na ya tafi ga son taimaka mai ne. Ganin jinin ya tada min hankali sosai, haka ne ya sanya ba sai da mutane suka cika wurin ba har sai da na saukar mari a fuska na, sannan hankali na ya dawo jikina. Kai barista Lawan ya daga alamar gamsuwa, sannan ya juya wurin alkali ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan bayanin kaɗai ya isa ya gamsar da kotu Limat ba ita ta yi kisan ba. Ganinta da wuka ba shi ke nuna ita ta kashe shi ba. Mahaifiyar Limat da sauran 'yan makarantar sun tabbatar da Limat hatta kadangare tsoron shi take ji. Haka ko bera ba ta taɓa gwada kashewa ba. Sannan a binkicin da na yi na gano mamacin a da duk inda zai je yana tare da masu tsaron shi, baya fita shi ɗaya. Amma gashi a ranar da aka kashe shi baya tare da su. Shin su suna ina har aka kashe shi ba su sani ba? Don haka nake roƙon wannan kotu da ta sa a zo da waɗannan escort ɗin nan don amsa tambayoyi a gaban kotu. Na gode mai shari'a. Ya faɗa yana komawa. Yanzu ma rubutun alƙali ya kuma yi sai can tukune ya ɗago ya ce, kotu ta saurari dukkan jawaban da aka gabatar a gabanta, don haka kotu ta ɗage wannan zama sai nan da 1 ga watan da za mu shiga sati na sama kenan za a dawo don ci gaba da sauraron wannan ƙara. Sai da za a ci gaba da tsare Ikilima har zuwa ranar da za a dawo shari'a. Sannan kotu na umarnin a zama na gaba a zo da escort ɗin da ke tsaron marigayin da kuma sakamakon gwajin yatsu da aka ce an yi. Ya ƙarasa faɗa yana buga gudumar hannun shi kan bencin da ke gaban shi. Kotu. Jama'ar gurin suka faɗa sannan suka fara miƙewa don fita daga ciki. Su mama na tsaye a waje suka ga an kuma fitowa da ita an tsayar da zuwa motar da ta kawo ta. Tuni zuciyarsu ta kuma karyewa ba kamar ƙawayenta na makaranta don su kuka suke sosai na tausayin halin da ƙawarta su take ciki. Gani nufan ɗin jikinta shike kuma karya musu zuciya. Mama idanuwanta na kan ‘yar tata, wani irin tausayinta ne ke ratsa ko'ina na jikinta. Gani yadda ta bi ta lalace ta yi baƙi ƙirin ga kuma wasu ƙuraje duk a fuskar tata, banda uwar rama da ta zabga sai idanu. Maganar da aka yi a kusa da ita ta maido da tunanin da ta tafi. Tana ruwa suka haɗa ido da Sadiya, ‘yar Fillo, ita ma idanta suke tab da hawaye ta ce, Mama sannu. Ta faɗa cike da tausayin mama ganin yadda idanuwan maman suka kankance suka yi ja da alama sun fara yi mata ciwo ma. Yawa Sadiya, dai ƙoƙarin furtawa. Don Allah mama ki yi haƙuri na rashin jina ta ranar da muka rabu. Wallahi fitar ce ba na samun damar yi kwata-kwata. Gashi wayana ba ta hannuna balle na yi magana da barista ɗin da na faɗa miki. Sai dai kullum ina saka ku cikin addu'ata, amma na ji daɗin ganin ashe kin samu wanda ya tsaya mata. Allah ya taimaka ya sa mu yi nasara. Amin amin Sadiya. Ni kaina ban san wanda ya ɗauka mata lauya ɗin da zai kare ta ba. Don ko da ya je gurina na da cike kika tura shi sai da na tambaye shi ya ce ba ke ba ce. Kuma ba a ba shi damar ya faɗi wanda ya ɗauke shi ba. Ubangiji ne ya dubi zuciyarmu shi yasa ya turo mana da shi don ya taimake mu. Allah da ya sa mu yi nasara. Ta ƙarasa faɗa tana goge wani hawayen da ya sulalo a idanta. ‘Yar Filan na shirin magana mahaifiyarta ta iso gurin. Tana zuwa ta ce, ke dama kina nan muna ta neman ki, wuce mu tafi. Ba musu ta juya ta bita tana waigen mama. Ita ma bin bayan su ta yi da kallo a ranta tana ayyana yawancin 'yan unguwar tasu ya gumi ne ya kawo su kotun. Don tun faruwar abin babu wanda ya leƙa da sunan taya su alheri. Amma yau ga su duk sun zo kotun. Hatta dangin mahaifin Limat ɗin sun zo da iyalansu su ma. Ana gama shari'a suka yi tafiyar su ko ta kanta ba su bi ba. Ajiyar zuciya ta sauke gami da kawar da kanta daga gare su. Tana bai ga gefe ta hango barista Lewan yana shirin shiga motar shi. Da sauri ta ja kafafuwanta da suka mata tsami ta isa gurin shi. Ɗana, ta kira sunan shi. Yana shirin shiga motar ya ji maganar dakatawa yi sannan ya juyo. Ganin mama ya sa ya ɗan duka yana gaida ta. Cike da jin daɗi take amsa nan ta ƙara da faɗin. Barista mun gode fa. Allah ya biya ka ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin amin mama, ba komai ku dai ƙara dagewa da addu'a akan lamarin. Ni ma zan yi iyayi na don ganin ta kubuta. Insha Allah. Maman ta faɗa tana kiɗa kai alamar gamsuwa. Salama yi mata ya juya ya shiga motar tashi ya tashe ta. Ta ɗan samu ƙarfin gwiwa jin maganar barista ɗin. Tana nan tsaye har motar da aka sanya Limat ɗin ta ɓacewa ganinta. A lokacin duk mutane sun watse sai 'yan tsaro. Haka ta ja ƙafafuwanta da ke mata ciwo ta tafi. Kwanan nan sun mutsa mata da ciwo kasancewar zirga-zirgar da take ta sha. Gashi maganin da take sha shi ma ya ƙare kuma babu kuɗi a hannunta balle ta sai wani. Ɗan wakau ɗin da take ɗanyi take samun wanda suke rufa kansu asiri yanzu ba ta da kwanciyar hankalin da take samun damar yi.
Haka ta ci gaba da tafiya tana yi tana huta a hanya don da ɗan tazara tsakaninsu. Su Mami kuwa tunda suka fito a kotun jikinta ke a matuƙar sanyaye don yau shari'a ta taɓa mata zuciya kuma ta tuna mata tilan ɗan nata da ta rasa lokaci ɗaya. Tun a kotun take farar idon mutane tana share hawayen da ke silalo mata. Yanzu ma suna tafiya ne a mota, Dadi da ke lura da yanayin tun ɗazu ya mai da kallon shi kanta sannan ya ce, kin san dai kina da hawan jini kuma ciwon ki baya son damuwa amma na ga kina son dawo da tunani cikin ranki. Ke fa da bakin ki kika ce kin yafe kar ma a yi shari'ar. Amma ga shi yau duk kin ɗaga hankalinki na ga ma kuka kika yi ɗazu. Gaskiya an haka za ki dinga yi sai dai ki dinga zama a gida na dinga faɗa miki yadda aka yi a kotun. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Mami ta sauke sannan ta ce, kamar yadda na ce na yafe to har a zuciyata hakan ne. Mu dai yanzu tun da har an fara shari'a sai dai mu zuba sarautar Allah ido mu ga abin da zai hukunta. Ni kam akwai abin da ya ɗan dame ni a raina magana ce ban yi ba. Ni fa ta ranar da nake asibiti da na ga Amir har yau ban kuma ganin shi ba. Ko a kotun nan ma na ga duk sauran abokan nasu sun zo amma shi ban gan shi ba. Shi ma Dadi ɗan shiru yana tunani sannan sai can ya ce, ni ma fa na yi wannan tunanin don ni ma rabona da shi ta ranar da aka kai marigayi makwancin shi ban kuma saka shi a idona ba. Har aka yi zaman makoki aka ƙare bai zo ba. Safwan kuwa kullum da su muke karɓar gaisuwa. A'a, to ina ya shige yana ina kenan? Mami ta faɗa. To masu sauraro bari mu dakata a nan. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labarin. Kada ku gajiya gurin yi mana comment da kuma danna mana like don ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku wannan labari.